Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku, barkanmu da wannan lokaci kuma barka da zuwa tashar nan mai suna Arewa Musical Hausa TV. To masoya wannan channel din ta mai albarka, kada ka manta in yau ne farkon zuwan ka wannan channel din ta mai albarka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. To masoya wannan channel din ta mai albarka, a yau shirin namu zai tattauna ne akan album din Nura M Inuwa na sabuwar shekara wanda zai saka a wannan shekarar ta 2021 shekarar 2021. To masoya Nura M Inuwa ku ci gaba da haƙuri akan album din Nura M Inuwa na sabuwar shekara wanda zai saka nan da ba da daɗewa ba. To masoya Nura M Inuwa, album din Nura M Inuwa insha Allah da yardar Allah album din Nura M Inuwa zai fito ranar sallah karama. To masoya Nura M Inuwa kun ji ranar da album din Nura M Inuwa zai fito na sabuwar shekara na wato 2021 shekarar 2021. To masoya Nura M Inuwa, kada ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa. To masoya Nura M Inuwa da ma'abota Nura M Inuwa na fadin duniya, kada ku manta dai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa sannan kai like din wannan bidiyo sannan kai mana share din sa zuwa group nasa. Mun gode masoya Nura M Inuwa kuma ma'abota Nura M Inuwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa. To masoya Nura M Inuwa, kun ji dai yadda maganar tamu ta kasance kan album din Nura M Inuwa sabuwar shekara na 2021 wanda zai saka a wannan shekarar. To masoya Nura M Inuwa, kun ji dai yadda muka faɗa album din Nura M Inuwa ya kusa sakinsa, don a yanzu ma album din Nura M Inuwa ana ta aikinsa a wannan sallar karama za a sake shi nan da kwana 9 kenan. Wannan sallar karama za a saki album din Nura M Inuwa na sabuwar shekara na wato 2021. To masoya Nura M Inuwa, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan channel ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Masoya Nura M Inuwa kuma ma'abuta Nura M Inuwa na faɗin duniya, ku yi mana subscribing a wannan channel ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode masoya Nura M Inuwa da kasancewa da ku a wannan lokaci, kuma mun gode da ziyartar wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Mun gode masoya Nura M Inuwa, kuma fatan mu anan Allah ya kai mu ranar da Nura M Inuwa zai saki album ɗinsa na sabuwar shekara na wato 2021 wato shekara ta 2021. To masoya Nura M Inuwa, Allah ya kai mu wannan karamar sallah lafiya, Allah ya sa kuma da ranmu. Mun gode masoya Nura M Inuwa na faɗin duniya, kuma kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Mun gode masoya Nura M Inuwa na faɗin duniya da ma bakin mu. Mun gode masoya Nura M Inuwa, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel din ta mai albarka.